قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون labarai da su Kannywood ta babban rashi na wannan shahararren jaruma kuma uwa a masana'antar ta Kannywood, kamar da za mu kawo muku cikakken abin da ya faru da wannan jaruma a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Don mai sauraro samu guri ka zauna tsaf domin saurara wannan cikakken bidiyo daga wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To amma idan wannan shine kawo ziyara ka na farko ko kuma je zuwan ka na farko kan wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24, muna da buƙatar ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa, domin hakan shi ne zai baka damar samun zafafan labaran mu kuma da ingantattu da zarar mun ɗora. Samu guri ka zauna tsaf domin sauraron cikakken bidiyon daga wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. Mun gode. To da farko dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Barkanmu da jamarar sake saduwa da mu da ku a cikin wannan rana ta mai albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan godiya sun tabbata ga Ubangiji mahalicci baki daya. Allah ya kara wa annabi daraja da ɗaukaka baki daya. To da farko dai wannan labari ya fara ne a wato tashar wani bawan Allah yayin da ya postin ɗin wani bidiyo ba a daidai ba, yayin da ya sa thumbnail ɗin ba a daidai ba, yayin da ya kamata ya sa thumbnail ɗin ya kamata ya sa shi a wato setting R ba wai uwar ba, domin za ku ji labarin wani iri. To amma a gaskiyar batu wannan jaruma ba ita ta rasu ba, ita ce ta rasu a lokacin shine wannan jarumi ya ɗauki RF ya ɗora wa mahaifiyar, yayin da a zahirance ba abin da ya faru ba kenan. Wannan jaruma yanzu ma tana zaune cikin ƙoshin lafiya. To mai sauraro kar ku manta da danna mana alamar subscribe kana ku danna mana alamar ta ƙararrawa, domin haka shi ne ba ku damar samun zafafan labaran mu kuma ingantattu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kallon wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Amma akwai mutanen da suke ƙirƙirar irin waɗannan abubuwa daban-daban na ganin cewa sun nemi kuɗi ko kuma sun nemi views a cikin channel nasu. To me ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya shirye su, kuma Allah ya ƙara shirya mu baki ɗaya. To mai sauraro daga bisani kar ku manta da danna mana subscribe da like and share. Mun gode da kallon wannan channel namu mai albarka, mun gode da ba da ziyara, mun gode da ba da lokaci.